jawabi ne kaɗan. Kimanin wata guda ɗaya da ya wuce, gwamnan jihar Kaduna ya sa wata doka wadda ta wa musulmi na gari daɗi, cewar za a cire ranar Juma'a ya zama ba a aiki. Wallahi na ji daɗin wannan abun da gaske, kuma na san duk wani musulmi na gari ya ji daɗin wannan al'amarin. Sai ya ce aikin za a rinka yoshi daga gida ne. Hikimar an yi wallahi don a hutar da mu ne, domin akwai abun bakin ciki jama'a ya ce ya zama ranar hutun da aka ware tasu ce kaɗai ban da mu, asabar da lahadi aka ware da an haɗa musu ita a zere duka tasu, har ya zama mu ma muna koyi da su, shagulgulan mu da sha'anin biki ma duk ya koma ranakun. Ran da aka ce ya cire Juma'a a cikin ranakun aiki, jama'a kun san irin kalubalen da ya fuskanta daga su kuwa? Wallahi ya fuskanci kalubale fiye da tunaninku na maganganu. Kungiyoyi irin su kan da sauransu duk sun fito suna tardi dan me za a cire mana Juma'a, saboda sun raina mana hankali. Su da aka cire musu asabar da lahadi, mu ba rana ɗaya da aka cire mana sai Juma'a, ita ma cewa aka yi a rinka aikin da gida ba ma cire mana gaba ɗaya ba. Amma wallahi sai da suka fito suka yi magana. To jama'a, duk inda ya kai mutum, duk inda mutum ya kai jama'a da wani sharri ko wani gazawa, to in yayi abin kirki ya zama dole a faɗa. Wallahi tallahi wannan gwamnan yayi abin kirki akan wannan gabar, yayi abin kirki akan wannan gabar. Ba dan komai ba, musulmai na gari su samu cikakkiyar natsuwa su tafi masallacin Juma'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan aikin addini aka yi wa shi, wallahi ba al'ummar jihar Kaduna. Ya yi amfani da damar shi ta seat of power, ya dawo mana da martaba da sistar tun a lokacin sun yi kokarin haka. Ɗaya kenan, da ke shi mutum ne wanda yake wayayye, dan gwagwarmaya, dan boko, duk tun da ka bullo masa yana da bakin baka amsa. Ya ba su amsa wanda ba shi kamata ya ba su amsa, kamata a bar musulmi su ba su amsa, domin mu aka rena wa hankali, kuma shi aikin da ya mana mu ya taimaka. Allah ya saka wannan gwamna da alkhairi. Na biyu bayan wannan aikin da ya yi, sai zo ya ƙara cewa za a cire Juma'a daga cikin ranakun boko. Public school shine makarantu na gwamnati. Da yanzu haka ma dokar ta fara aiki. Ta fara aiki, dan ga malama ma tana nan ta zo ma. Da yanzu tana can tana fama da yara. Sai aka ce an sake cire Juma'a su ma yaran. Wallahi ni in ka tambaye ni zan ce addini aka yi wannan aiki. Aka ce an cire Juma'a, ba boko ranar Juma'a. Su ma yan private school suna nan, ni ne shi su kansu yan private school din doka zan sa musu, in ce wanda bai yadda ba to na kulle makarantar shi. Assalamu alaikum. Ranar Juma'a wallahi dama ranar idi ce, kamar yadda musulunci ya tabbatar mana. Ranar Juma'a ranar idi ce. Idin sati shine ranar Juma'a, ranar da yaro zai yi wanka, ya yi kwalliya, ya tafi ziyara, ya je masallaci akan lokaci. Iyayensu ma'aikata su ma an ce ba aiki, su ma yayan an ce ba makaranta, ba sai a ta zumunci ba. Wallahi addini shi ma aka yi wannan aiki. Addini aka yi wannan aiki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka masa na kurakuran shi, kuma sauran ubangiji ta'ala ta ya shirya shi kuma ya ganar da shi. Amma wannan aikin da ya sunan shi aiki na alkhairi. Bayan nan yanwa, shi bawan Allah nan, bayan nan ma akwai wani abin da ya mana jijjigege. Jama'a tun da aka ba jihar Kaduna a demokuraɗiyya ba mu taɓa yin gwamna musulmi ba, mataimaki musulmi ba mu taɓa ba. A population ɗin da mun kai 75%, mun kai 75 cikin 100, amma ba mu isa ba, amma su kuma za su yaka a Plateau State. Jama'a ko kun fahimta? Za su yaka a Benue. Kuma duka wannan jihohin arewa suke, tsakiyar arewa ma. Gwamna arni, mataimaki arni. Mu kuma a jihar Kaduna duk da wannan population ɗin da muke da shi, amma ba mu isa ba. Wannan bawan Allah ya zo ya rufe ido, ya manta da cewar ko a zaɓe shi ko kar a zaɓe shi sai an yi muslim, kuma hakan aka yi. Kuma wannan gwamnan ba ya fi sauran gwamnonin da suka wuce imani da ilimin addini ba ne.
a kawai jajircewa da karfin hali yafi su ma da suka gabatan wallahi suna son su yaka amma kujerar su suke kallo cewar in mun yi haka ba za a zaɓe mu ba amma shi kuma ya rufe ido ko mu samu ko kar mu samu musulmi da musulmi dami ko mace da aka ɗauko aka sa an sa mace ne don a ɗan rage wa adawar zafi an ɗan sa ne don a ɗan rage wa adawar zafi kana ɗauko namiji abin ya yi kalubale sai aka ɗan rage wa adawar zafi aka sa mace amma dai musulma wannan aikin shi ma addini aka yi wa wannan ya sa an nuna mana cewar ashe mu 'yan jihar Kaduna imu kadai za mu iya yin gwamna tun daga nan har ƙarshen ma duniyar gaba daya saboda population din da muke da shi kuma a ka'ida daman an ce majority carry the vote ka'idar kenan a tsarin ma na mulkin ma an yadda cewar wanda suka fiya su za su yi mulki an yadda da wannan tsarin amma kuma mu ba mu isa mu haka a jihar Kaduna ba an zo an yi mana wannan aiki tsakanin Allah wannan aiki ne da aka yi wa addini shi kuma gazawarsa da sauran ababansa kuma waɗanda suka ba daidai ba Allah ya dora shi akan daidan ya ganar da shi kuma ubangiji subhanahu ta'ala ya sa ya yi mutane adalci amma waɗannan aikin da ya addini aka yi wa aikin shine gaskiyar magana kuma wallahi jama'a ko kun san wannan abin da aka yi sai ka samu akwai musulman da za su yi against din shi jama'a bari ku ji wani illa da aka mana fa a Najeriya ne wanda jama'a ba kowa ya sani ba je ina magana da wasu mutane sai je nake gaya musu ka dinga mamaki nace ko kun san cewar ɗan ƙasan nan makiya addini wanda ba musulmai ba da waɗanda suke musulmai sun yi tawaye tun a lokacin mulkin Jonathan sun ce ba su yadda sai an cire ajami na larabci daga cikin kuɗin mu ba sun ce ƙasar ba ta musulunci ba ce ƙasar ba ta laraba ba ce dan me za a sa ajami da duk kuɗin da an ga za ga rubuta naira 5 da ajami ko naira 10 naira kaza to yanzu duk wanda yake da kuɗi sabo ya ciro ga zai ga ajamin larabci sun ce ba su yadda ba ƙasar ba ta musulunci ba ce kuma an cira kuma musulman ba su fito suka yi magana ba amma yanzu ba addini aka yi aikin nan ba wallahi sai an samu gurɓatattun musulmai sun fito sun yi aikin sun wannan kun ji wannan larabcin fa da aka rubuta jama'a ba wani hadisi bane ko wata aya kawai a jami ne cewa aka yi naira kaza turancin ne aka fassara shi da yaren arabi amma jama'a kai da yaren hausa ne ma ashe ba da larabci ba tunda da ajami ne kawai aka yi amma hausa aka yi saboda an rubuta da ajami suka ce ai kasar ba ta musulunci ba ce sai an cire kuma wallahi an cire a daidai lokacin da duk asibitittukan da kaje kuma hoton cross ne a jiki mu ma da sai mu ce a cire kasar ba ta kiristoci ba jama'a me tambarin asibiti red cross ne a ainihin tambarin logon asibiti za a gan shi red cross ne me yasa ba mu ce sai an cire an sa tauraro da wata ba mu ma ya kamata mu ce a cire a sa tauraro da wata tunda kasar ba ta kiristanci ba ta kiristoci ba ce ba mu fito muka faɗi haka ba aka zo batun wannan asabar lahadi aka ware musu mu ba a ce komai ba saboda mutanen mu ba su da kishi yan majalisar mu suka sa hannu aka cire naira wani dan majalisa ne kwara ɗaya ya fito ce ba me dai a cire wannan azumin na larabci ba a cikin yan majalisar musulmi babu ko ɗaya suka fito suka ce ba su yadda ba musulman mu sau goya musu ba aka cire saboda mu an mayar da mu saniyar ware ba mu da masu faɗa su ji aji to wannan magana dole mu fito mu faɗi gaskiyar magana mu ma ba a yi mana adalci a Najeriya da haka mu ma muna kira wa gwamnatin Najeriya dole ta cire Red Cross a jikin hospital ɗinmu in kuma an ce ba a da ba a je duk wani asibiti nasu su bar Red Cross mu kuma namu mai da tauraro da wata a jiki duk wata jiha ta musulunci mun yadda a cire Red Cross din a sa tauraro da wata su kuma a basu sa nasu mu ma ga tamarin mu na musulunci idan kuma sun ce ba su yadda ba to a cire uban kowa ya rasa mu me ya amfanin wannan cross din a wurin mu sai da shine mara lafiya zai samu lafiya abu ne aka yi mana tun lokacin mulki na mulkin mallaka waɗanda suka zo suka yi mana mulkin mallaka a ƙasa su suka zo da na tsarin tunda sun tafi a basu su tafi da tsarin su mana mu ma mu na mu tsarin to wallahi jama'a sai ku rinka nuna kishin addinin ku a komai shine za ku zama cikakkun musulmai na gaskiya kuma idan an yi wani abu da aka yi addini kar ka lura da siyasa ka ce siyasa kai dan jami'a kaza ne dan jami'a a'a addinin aka yi wa to addinin kawai su mu waɗannan abubuwan mu a fahimtar ma hangar mu duk addinin aka yi wa hidima mu fatan da muke Allah madaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa goyarsa akan hidimtawa addini akwai abubuwa da yawa wa addinin wanda ba zai mu fito mu faɗa bane an yi su da yawa wa addinin su sun sani suna korafi suna zagin shi suna tsine masa akan wannan abin da ya musu to adalci ne rashin adalci ma rashin adalci mu ma musulman Najeriya ba a yi mana adalci a Najeriyance
inda za a yi mana adalci a je a cire wannan red cross daga jikin dukkan wani hospital. Kuma ranar nan ta asabar da lahadi da aka ba su a raba, mu ma a ba mu ɗaya a ba su ɗaya, a koma juma'a da asabar kawai. Juma'a ta mu asabar ta su, lahadi a koma aiki, ko ba haka bane? A raba mu ma ɗaya, tunda mu ma 'yan ƙasa ne, we are all Nigerians, ko ba haka bane? A raba mu, a ba mu juma'a duka ƙasar, ba wai magana ba ce ta jiha. Su ma a raba a ba su, a su asabar mu juma'a. In sun ce ba su yarda da asabar ba, su zaɓi kowace rana ce, mu dai mun zaɓi juma'a. Ba na tunanin akwai wani musulmi da za a ce a zaɓi rana kwana ɗaya ya tsallake juma'a. Mun zaɓi juma'a, su sai su zaɓi duk ranar da suka ga dama, mu dai juma'a muka zaɓa. In dai za a yi mana adalci to a ɗauki juma'a a bamu, su kuma a ba su asabar duka ƙasar. Shi kuma wannan gwamnan na jihar Kaduna yadda ya haka, muna kira ga gwamnan jihar Kano, muna kira ga gwamnan jihar Katsina, Zamfara, Katsina, duk wasu jihohinmu na musulunci don Allah su yi kokari su yi koyi da wannan bawan Allah gurin abin da yi. To haka shine zai nuna musulunci yana tasiri, yana ɗauka. Wannan shine a takaice. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allahumma amin. Anan za mu tsaya insha Allah. Aqulu qawli hada fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan ta riga ki